abubuwan da suke damunka ka rasa me yake damunka. Ciwon kai, kana fama da ciwon kai ko da yaushe, ka je asibitin ma an rubuta maka magani ka sha, bayan yau ya ɗan kwanta ya dawo, yawan ciwon gaɓoɓi, mutuwar jiki, kasala, dukka ka rasa ma me yake damunka, ka rasa me yake maka daɗi. Ka je an ce maka asiri aka ma, ka je an ce kambun baka, ka je an ce malam zo da wa'innan abubuwa guda biyu, in Allah ya yarda za ka samu waraka. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wa'innan bidiyo domin su ma su gani su amfana. Na tabbatar da in dai ka haɗa wannan abu guda biyu da zan gaya maka, to da izinin Allah za ka ji canji a jikinka, kuma sai kai mana addu'a. Wannan abu guda biyu su ne ka samu zumarka mai kyau da garin habbatu sauda. Wannan abu in dai kana da iyali ko kai kaɗai ne baka da iyali, ya zama kana da shi ko da yaushe a cikin gidanka, a ɗakinka, ka ringa shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da daddare. Bayan ka tashi kafin ka ci komai, ka ɗauki cokali ɗaya na garin habbatu sauda da zuma ka sha. Bayan za ka kwanta da daddare, ka yi bismillah, ka ɗauki cokali ɗaya na garin habbatu sauda da zuma ka sha. In Allah ya so ya yadda za ka ji daɗi, za ka tabbatar da amfanin wannan laƙani da muka baka. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyo domin su ma su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, lambar wayarmu 08067989338.